ku danna subscribe, sannan ku danna kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci wanda suke hanyar zuwa. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka. To yau bayanin da zamu yi shine ta yadda za ku kirkira katin aure a wayar tare da wannan application mai suna Pixlr. Da farko mu shiga cikin application mai suna Pixlr. Zai kawo mu kamar haka, sai mu goge wannan. Bayan mu goge shi sai mu taba alamar na arrow mai dugo uku, sai mu zo mu shiga image size. Kun ga rubuta image size, daga nan sai mu taba alamar custom, sai mu taba YouTube, sai mu taba kun ga ya kankanta, sai mu zo mu taba alamar nan gurin. Kun ga ya kawo nan, sai mu shiga color, sai mu zabi fari a nan, sai mu yi ok, sai mu taho wannan nan gurin, sai mu shiga sharp inda aka rubuta sharp nan gurin, sai mu taba alamar radius, mu kai shi kamar 5, sai mu rage opacity nan gaba da wajen color, sai mu zabi baki. Kun ga zai kama nan gurin, sai mu taba wannan stroke width. Kun ga mu rubuta stroke width, shi ma ya mun kai shi kamar 5, sai mu ja wannan mu girmar da shi kamar haka. Kun ga haka ya ce. To sannan za mu iya rage wannan nashi, za mu iya ragewa sannan mu kara shi ya koma haka, amma bari mu bar shi 10. Sai mu taba alamar quotes, sai mu zo mu taba nan gurin mu sa shi a kwado domin kada ya dinga gocewa. Daga nan sai mu kara taba alamar sharp, sai mu zo mu zabi baki a nan gurin kuma, sai mu zo nan gurin mu rage shi. Mu ja wannan ya koma dogo kafin mu rage shi. Kun ga ya koma, sai kuma wannan a yi shi ƙararrami. Kun ga hakan nan ya zauna, amma za mu iya saukar da shi zuwa ƙasa kamar haka. Kun ga hakan nan ma ya zauna, sai mu saka shi ma mu sa shi a kwado mu bar shi haka. Sannan kuma a saman nan sai mu rubuta abin da zai kara janyo mutane, sai mu rubuta congratulations. Mun kawo shi kamar haka, sai mu zo mu canza mar kolo a nan gurin. Kun ga rubuta alamar kolo, sai mu samar wannan kolo, wannan kun ga ya zo kamar haka. Congratulations, bari mu rage size saboda ya yi girma sosai. Kun ga hakan ne ya zauna shi ma. Congratulations. Ya shi da farkon ba mu rubuta mai kyau ba. Kun ga mu rubuta congratulations. Sai mu zo mu kara rubuta a nan gurin. Fatiha.
nan gurin bara mu rage size nashi. Ga mu rubuta wedding party kolon nashi bai fito sosai ba, bari mu sa sai mu taba alamar ko ga ya zo nan wedding party hub, shi ma bara mu tashi a kwalo gaba ɗaya. Kun ga daga nan sai ku rubuta dukkanin abin da kuke so. Bari mun sake shi nan gurin mu rubuta date. Rage sai farin shi sai mu janyo shi zuwa nan gurin. Za ku yi amfani da nan gurin. Kun ga date, mun saka date a nan gurin, sai ku saka irin date da kuke so. Mu sa shi ma kwaro. Mu mu rubuta date, sannan mu zo mu rubuta time. An rage size na kuma saboda ya yi girma sosai. Wannan shi ma time, wannan za ku yi rubuta time na kwanan gurin, sannan za ku yi rubuta venue. You have a new message. Venue wato inda za a same ku kenan, kamar su anguwa. Bai kenan mun samu mu rubuta abin da muke son mu rubuta a nan. To sannan mu saka date kamar misali ko mu ce kamar gobe haka za a yaro, sai mu saka nashi 07 kamar misali date don ta plus 2020. Ga date kenan, mu saka date na shi, sai mu saka time. Karfe 10 PM kuma yin yansa an yi karfe 10 AM. Shi ma ya zo, mun saka call. Kenan bara mu saka su a kwaro domin kada ya dinga gocewa. Sannan mu saka venue wato adireshi kenan, adireshi. Bayan mu saka sunan namu kenan.
gaba ɗaya abin da kuke so ku rubuta. Sai kuma time. Gaba daya sun zauna. To a nan gurin daga reading Fatiha off, to za ku iya rubuta dukkanin abin da kuke so. Bari mu haɗa wannan abubuwan. To sai a nan gurin ku rubuta sunan adres da ango duk wanda kuke so. Zan rubuta misali wai. Shi a kwado ga komai ya daidaita. Daga nan gurin a sama wajen bakin nan za ku iya saka sunan wanda kuke so ku gayyata. Daga nan sai ku zo ku taba alamar nan gurin, sai ku taba save as image. Daga nan kawai ku save na gallery. Daga nan kawai kun click play.